Wallahi na gaya maka ni da jikina mutu ba na jin wani kuzari a jikina. Kuma ba na gaya maka jijiya nake ji. Okay. She's allowed. Ban gane ba shi kenan. Ina za ka je? Wanka zan je yi mana tafi aiki. Bayan na gaya maka bani da lafiya ba za ka tashi ka ɗora min wani abu ba na ci. Ka san ba abin da zan iya dafawa a gidan nan? Ba. To, so kike zauna kenan. Ba ma ka san to abin da za ka tsaya ka mun ba? Me zan yi? Ni wallahi babana zan kira wallahi kawai zan ga musu su ɗauke ni su mai da ni gida ba za ka iya riko na ba wallahi gwara kawai na koma gida su ci gaba da riko. Ni wallahi ba zai yiwu ba. Idan da ke yi, in wani zafi da har sai kin kira babanku. Zafi ba abinci ke so ba? Sai a je a dafa miki. Ke tashi ka je ka a dafa miki. Tashi. Me za ki ci? Indomi mai ɗan ruwa? A'a. Jalof ɗin wake da shinkafa ne nake so. Ba komai sai a dafa miki. To ka tashi mana. Kar ya yaji irin na jiya. Kai, ni, kai, da dalili wallahi da dalili. Ni nan